ko wuya ko daɗi, kada ku sake a ba ku labari. Pandora Award duk ƙarshen shekara 20 ga watan Disamba. Karfe 6:30 na yamma, Luziri Event Center namba 19 da ke Gidado Road, Nasarawa GRA, Kano opposite Abacha Residence. Pandora Award, manya-manyan celebrities na Arewa, LSB DJ AB, Mados, Diesel, Sadiq Saleh, Umar M. Sharif, Auta Waziri. Kada ku sake a ba ku labari. Pandora Award sai kun zo. Allah ji kan Kamal Aboki. Pandora Award shekara ta zagayo mu. Allah ka yafe wa Kamal Aboki. Allah ka haske cikin kabarinsa.